Bahaushiya International. Ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma. Maker Production. Maganar ta girma. Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma. Jama'a alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Kaddarar wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna mun kwana ne inda muka ji Hamid ya buɗe wa Abu Sadiq murfin motar sannan ya shiga ya mayar ya rufe, inda shi kuma Abu Sadiq ɗin yake mamakin karamci da halin dattako irin na Kaftin Hamid Alƙasim Malumfashi. Yanzu kuwa za mu ci gaba da yarda Allah. Sai da ya buɗe masa sannan Hamid ya zagaya ya shiga ta ɗaya gefen suka ɗauki hanyar babban asibitin. Sai da suka yi kimanin tafiyar minti 30 sannan suka iso asibitin wanda aka ƙawata da kayan alatu na rayuwar ban mamaki tamkar ba asibiti ba. Duk inda suka bi sai dai kaga ana sara musu tamkar gumaka, al'amarin da ya ƙara wa Kaftin Hamid kima kenan a idanun Abubakar Abdurrahman Jikamshi in bracket Abu Sadiq. A da sam Abu Sadiq bai yarda da kalmar da Bahaushe ke cewa albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko ba, sai a yau ya sake gasgata hakan, musamman da ya samu kansa a tsakiyar manyan jami'an tsaron ƙasar Najeriya. Duk a sanadin Kaftin Hamid ɗin, nan take ji ya sake canza masa matsayi daga wanda ya bashi a farko zuwa wani da ya tanadar masa na musamman. Ambulance ɗin na tsayawa suka fito da gadon cikin sauri suka nufi wani ɓangare da ita wanda ya fi kama da na musamman. Wani farin matashin likita ne ya fito sanye da lab coat a jikinsa, dogo ne sosai ma'abocin kyau da kuma kwarjini. Hannunsa duka biyun sanye suke cikin aljihun lab coat ɗin. A hanzarce yake tafiya cikin sauri har ya isa ɗakin da aka yi wa Amira masauki a ciki. Da hanzari ya isa gare ta inda ya tsaya daidai bisa kanta, hakan ne ya bani damar ganin sunan da ke makale a saitin kirjinsa kamar haka, Dr. Kazim Muhammad. Shiru yana kallonta, musamman yadda ya ga ƙwayar idonta a juye daga baki zuwa fari. Shiru yayi lokaci guda kuma ya fara nazari akan kowace gaba da ke jikinta, lokaci guda kuma ya fahimci cewar cutar bata daɗe a jikinta ba. Dr. Kazim yana da wata baiwa ta musamman wadda yakan iya nazarta cutar da ke jikin mutum ko da bata bayyana kanta ba, tamkar tsohon maye haka yake, amma sai dai ba mayen bane, ɗan baiwa ne kawai a wannan fannin, shi yasa ake matuƙar ji da shi a asibitin. Oxygen supplementary ya fara bata domin shine matakin farko kafin komai. Toshewar jijiyoyin jini da gangar jiki zuwa kwakwalwa kan haifarwa da mutum cutar mutuwar ɓarin jiki, wato paralyze, ba tare da mun lura da hakan ba da wuri ba. Shi yasa yana da kyau kowane mutum ya dinga takaitawa kansa yawan sa duk wani abu da zai tayar masa da hankali ko kuma ya jefa shi a cikin damuwa ko yawan tunani mai zurfin gaske, domin yawan damuwa kan jefa mutum a cikin haɗarin da bamu taɓa tsammani ba. Bayan an bata oxygen supplementary, Dr. Kazim ya fara ƙoƙarin bata hypertensive saboda a samu jininta ya ƙasa. A yayin da binciken likita ya nuna cewar mara lafiyan da ke ɗauke da cutar mutuwar ɓarin jiki akwai hawan jini a tare da shi ko damuwa mai girman gaske, abin da zai fara bashi shine antihypertensive kafin komai, saboda hakan zai taimaka wa hanyoyin jinin jikinsa wajen sanya jinin nasa ya dawo normal kafin zuwan wasu abubuwan, inji Dr. Abdullahi Isa Abdu. Cikin ikon Allah kuwa numfashinta IB flood Dr. Kazim ya fara ƙoƙarin bata, wanda ake yi wa laƙabi da general treatment,
sannan ya makala mata drip suka tura ta zuwa wani babban ɗaki na musamman sabida nauyin baccin da ya kwashe ta. Masallaci su Hamid suka wuce suka yi sallar magrib ba su fito ba har sai da suka yi sallar isha'i bayan sun idar ne suka fita zuwa masaukinsu na musamman wanda aka tanadar musu, sannan aka kawo musu abinci iri-iri daban-daban gami da abin sha kala-kala. Tunda suka fara cin abincin hankalin Abu Sadiq gaba ɗaya baya tare da shi, duk yana ga Amira. Shi yasa ma bai wani mai da hankali ga cin abincin sosai ba. Duk abin da yake yi Hamid na lura da shi kuma har ga Allah yana tausaya masa da irin halin da yake ciki game da ƙanwar tasa. Murmushi ya yi sannan ya ce ka kwantar da hankalinka journalist. Insha Allah komai zai yi daidai. Da mamaki Abu Sadiq ya ce ta ya aka yi Captain Hamid ya san batun aiki na cikin sauki haka. Dariya Hamid ya yi sannan ya ce bai kamata ka yi mamakin hakan ba tunda kai ɗin na jama'a ne. Ana bibiyar shirye-shiryenka a kafafen sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, kuma ina jin daɗin shirye-shiryenka sosai. Murmushi kawai Abu Sadiq ya yi sannan ya mai da hankalinsa ga abincin da ke gabansa, sai faman juya cokalin da ke ciki yake yi ba tare da ya kai bakinsa ba. Ya ce, haka ne Captain, amma wasu lokutan nakan shiga damuwa ba kaɗan ba a duk lokacin da na kalli halin da Amira ke ciki. All I know is ni musulmi ne kuma mai imani. Dole ne na karɓi dukkan abin da ƙaddara za ta zo min da shi mai kyau ko akasin haka. Haka ne kam, wannan shine cikar imani journalist. Captain Hamid ya faɗa haka yayin da yake kai glass cup ɗin da ke ɗauke da lemo bakinsa. Shiru ne ya ɗan ratsa gurin kasancewar dukkansu ba masu yawan surutu ba ne, sannan Hamid ya kalli Abu Sadiq ya ce, ya kamata ka kunna wayarka saboda kar gida su kira ka su kasa samun ka. Sai a lokacin Abu Sadiq ya tuna da cewar wayarsa a kashe yake. Ya zaro ya kunna ta. Yana kunnawa kuwa Anti Jamila ta kira shi tun kafin ya yi magana ta ce ya jikin nata Abu Sadiq. Murmushi ya yi mata sannan ya ce da sauƙi sosai don har ma ta samu bacci. Ajiyar zuciya ta sauke sannan suka ɗan taɓa hira kaɗan har zai katse wayar sai kuma ya ce ki ce wa Asma'u lallai ta koma gidanta ban yadda ta kwana min a gida ba. Bai jira cewar ta ba ya katse wayar yana murmushi. Washe gari tun da sanyin safiya Abu Sadiq ya farka cike da ɗaukin son ganin ƙanwar tasa a daddafa zuwa cikin asibitin. Tun da suka shigo ake sara masa har suka isa cikin asibitin. Direct office ɗin Dr. Kazim suka nufa, kasancewar shi ne akan kes ɗin ciwon Amira, duk da cewa ba su da tabbas akan yana ciki ko baya nan ɗin. Murda handil ɗin ƙofar suka yi da sallama tare da kunna kai ciki. Zaune suka same shi da wani fayil a gabansa yana dubawa. Murmushi ya yi musu tare da nuna farin cikinsa na ganin Hamid ɗin ya ce, I can't remember when last ma na haɗu da kai Captain Hamid malumfashi. Dariya Hamid ya yi sannan ya ce, oh, ai gara ni ina kira duk da yanayin aikina ya fi naka wahalar samun lokaci. Ya faɗa yana zama kan kujerar da ke fesin ɗin Dr. Kazim ɗin. Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan Hamid ya ce, this is my brother Abubakar Jikamshi. Sai a lokacin Dr. Kazim ya kalli Abu Sadiq sosai ya ce kamar na san fuskarka. Murmushi ya yi masa sannan ya ce it may be. Nan dai suka dinga hira har kusan kimanin minti 10 sannan Dr. Kazim ya ce dangane da ciwon Khadijatu bincike na ya nuna min cewar bata daɗe da samun ciwon ba, sannan kuma akwai yiwuwar warkewarta. A yanzu haka sakamakon juyewar da bakinta ya fara yi za mu tura ta ɓangaren gashi inda za ta dinga zuwa gashi har Allah ya sa bakin ya dawo normal. Physiotherapy. Amma yanzu haka ba wata matsala insha Allah nan da zuwa wani ɗan lokaci za ta koma normal, sai dai ba lallai ta miƙe kamar yadda take da can ba. Amma insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen ganin komai ya zo da sauƙi. Yanzu sai mu je ku ganta ko? Ya faɗa yana miƙewa. Bayansa suka bi lokaci guda suka fice da ɗin gaba ɗaya. A nutse suke takawa har suka isa ƙofar ɗakin wanda gaba ɗayansa gilas ne. Kana iya hango mutumin
da ke ciki, haka kuma ta waje kana iya hango mutumin da ke waje. Kwance take bisa kyakkyawan gadon da ke ɗakin, wanda aka ƙawata da kayan laushi 'yan gaske. An sanya mata yunifom ɗin marasa lafiya mai launin kalar pink, sai kwasar bacci take yi, inda hannunta na dama aka maƙala mata direb yana sauka a hankali. Ƙura mata ido Abu Sadiq ya yi daga nesa, yana kallonta cikin gilas ɗin, tausayinta na ƙara ratsa shi. Shi ma ta ɓangaren Hamid hakan ne, kallonta yake yi lokaci guda kuma tausayinta na ƙara ratsa duk wata gaba da ke jikinsa. Haka kawai yake jin yarinyar a ransa, wanda ya fi danganta hakan a muhalli na tausayi. Sosai zuciyarsa ke son sanin maƙasudin shigarta wannan hali. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyin gaske, sannan suka bar gurin saboda ba a ba su damar shiga ɗakin ba, ta waje kawai suka ganta sannan suka koma masaukinsu. Sosai hankalin Abu Sadiq ya kwanta saboda yadda ya ga ana samun ci gaba akan ciwon nata. Kullum suna zuwa gashi nan cikin asibitin, kuma tana shan magungunanta cikin ikon Allah bakin nata ya dawo daidai. Wasu lokutan ma har takan iya motsa yatsun kafarta, duk da cewar ba ta iya jan kafar sosai. Bayan kwana biyu da zuwan su ne Captain Hamid ya fara shirin komawa gida saboda ya tari dadinsu da zai dawo daga ƙasar Amerika bayan shafe dogon zangon da ya yi kimanin shekara guda. Har airport Abu Sadiq ya raka shi, sannan ya dawo gida. A ɗan zaman da suka yi da juna, sabo mai girma ya shiga tsakaninsu ba tare da su ɗin sun fahimci hakan ba. Sai yanzu, bayan da rabuwa ta zo musu a sanadin tafiyar Hamid ɗin. Cikin ikon Allah da hikimarsa, Hamid ya dawo gida lafiya, cike da zumuɗin son ganin mahaifin nasa. Sosai Suhana ta ji daɗin dawowarsa, ko babu komai za ta ji halin da Amira ke ciki. Da gudu ta nufe shi ta rungume shi, tana mai nuna farin cikinta game da dawowar tasa. Zaro ta yi daga jikinsa, yana murmushi ya ce, ke da kike fushi da ni, wai zaki min oyoyo irin haka? Nan kamar zaki kayar da ni. Turo baki ta yi, still tana riƙe da hannunsa, ta ce, ai na yafi maka laifin da ka mun, tunda duk akan bestina ne. Taɓa baki ya yi, sannan ya ce, it's on your own wo. Sannan ya yi gaba, tana biye da shi har suka isa cikin falon. Bai samu momi a falo ba, tana kicin tana shirya wa dadi abinci kala-kala. Tsayawa Captain Hamid ya yi daga bakin kofar kicin ɗin, yana riƙe da ƙugunsa ya ce, hi mom, I'm home, ya faɗa yana wani langabar da kai. Banza ta yi masa kamar ba ta ji shi ba. Hakan ne ya ba shi tabbacin lallai mom ɗin nashi fushi take yi da shi. Ƙarasawa ya yi har inda take, sannan ya ba ta side hug ya ce, I'm so sorry mom, if I'm doing something wrong, please. Ya faɗa yana kwantar da kansa bisa ga kafaɗinta, duk da cewa ya fi ta tsayi nesa ba kusa ba. Zare jikinta mom ta yi daga nasa, sannan ta fuskance shi ta ce, why are you lie to me my boy? Me yasa za ka ce min an kira ka ne a gurin aiki? Ba za ka faɗa min gaskiya ba? Sai Suhana ce za ta gaya min? Shiru ya yi kansa a ƙasa ya ce, I'm sorry mom. I don't mean to hurt you, but I don't want to be a mutumin da komai yayi sai ya faɗa ma iyayen shi na taimako momi. I'm sure of suna da kuɗin da za su iya kai ta koma ina suke son kai ta. Amma kuma na yi haka ne don kawai in sauwaƙe musu wahalar ne ta hanyar kai ta can ɗin. But I'm sorry bisa ƙaryan da na yi miki mom, ya faɗa yana hugging nata very tight. Shiru mom ta yi tana jinjina girman sanin ya kamata da halin dattako irin na Hamid. Idan har zai yi wa wani kyauta ko kuma alkhairi, baya taɓa bari wani nasa ya sani. Shi ya sa momi take girmama shi kuma take ji da shi. Allah ma shaida ne akan irin son da take yi wa Hamid a cikin zuciyarta. Murmushi ta yi a zahiri, sannan ta ce, ai har abada mommy's boy ba zai taɓa yi wa momi ba daidai ba. Alfahari da kai yaron kirki, ta faɗa tana shafa kansa da murmushi a fuskarta. Dariyar jin daɗi ya yi, sannan ya zare jikinsa daga nata ya ce, I'm proud of you mom.
Turo baki Suhana ta yi ta ce, Mom, ni ba ki alfahari da ni? Dariya suka yi gaba ɗaya sannan Mom ta ce, ina alfahari da ku gaba ɗayanku. Sai wajen karfe 4 sannan Mom ta gama shirya abin tarban mai gidan nata. A cewar ta wai ba za ta bari kowa ya taya ta yi masa abinci ba. Ta fi so ta yi masa komai da hannunta. Dariya su Hajar da Aisha suka dinga yi mata sannan suka shiga sallar magariba. Karfe 5 daidai jirgin su Dadi ya sauka a babban birnin tarayya Abuja. Nan suka fara gabatar da ayyukan da za su gabatar a Ministry of Finance da ke Abuja sannan suka sake hawa jirgi zuwa garin na Kanan Dabo. Karfe 7 daidai a filin jirgin na Malam Aminu Kano ta yi wasu Alhaji Alkasim malumfashi da shi da tawagarsa. Sannan kowa ya kama gabansa suna masu begen gida tare da iyalansu. Tun daga nesa ya hangi Hamid da zugar ahalin nasa. Da wani irin gudu Suhana, Hajar, Aisha suka nufi Dadi suka rungume shi suna masu farin ciki da murnar ganinsa. Hannunsu ya kama duka yana murmushi sannan suka ƙarasa inda su Momi da Hamid ke tsaye. Kallon tsab Dadi ya yi wa Hamid sannan ya ce, Mommy's boy, wato yau ɗaya ma ba za ka iya barin mamanka ka zo gare ni ba ko? Dariya Hamid ya yi har sai da gefen fuskarsa ya lotsa sannan ya ce, duk da hakan ina ji da dadina sosai fiye da zaton kowanne mahaluki saboda duk matakin nasarar da na samu a rayuwata ba iya na Momi ba ne kawai har da dadina a ciki, ya faɗa yana hogin ɗin dad ɗin nasa yana dariya. Shi ma Dadi dariyar ya yi sannan ya juya ga Momi ya ce, kyau Hajiya Binta. Lallai idan na tsaya wasa nan gaba komai na Hamid naki zai koma. Yanzu haka ma kalamansa gaba ɗaya naki ne, ya faɗa yana kama hannayenta yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi sannan suka ɗunguma zuwa gida. A wannan rana Dadi ya ga tattali da kulawa a gurin ahalinsa har sai da ya ji a jikinsa cewar tabbas duk wanda ya bar gida to fa gida ya bar shi. In ji 'yan magana. A haka suka yi dina kowa zuciyarsa fes da farin ciki. Nigerian Army Hospital Abuja. Sosai Abu Sadiq ke kula da ƙanwar tasa kuma alhamdulillah tana samun sauƙi sosai don har tana iya magana yanzu. Saɓanin a kwanakin baya da maganar ma ba ta samuwa duk ta taɓarɓare mata gaba ɗaya. Amma yanzu takan iya faɗar wasu abubuwan waɗanda suka zama dole idan tana buƙata. Kusan kullum Hamid yakan kira su ya ji lafiyarsu da kuma yanayin jikin nata. Har ma sukan gaisa da Suhana sai dai ko da wasa Abu Sadiq bai taɓa ba wa Amira sun yi magana ba. Sai dai kawai ya ce mata jikin nata da sauƙi kuma ana samun ci gaba sosai. Zaune yake bakin gadon da Amira ke kai, ya zuba mata idanu sai kwasar bacci take yi, a zahiri san ba ita yake kallo ba. Tunani yake saboda hutun da ya ɗauka a ofis ya kusa ƙarewa, gashi kuma har yanzu jikin nata bai gama warwarewa ba. Gwaggo ce ta faɗo masa a rai don haka da sauri ya zaro wayarsa ya shiga kiran wayarta. Zaune take a falo suna ɗan taɓa hira da Jamila saboda tun bayan abin da ya faru ba ta koma jiƙamshi ba. Alhaji Shu'aibu ne ya koma shi kaɗai washegari saboda gurin aikinsa. Wayarta da ke gefenta ne tana neman agaji. Da hanzari Gwaggo ta ɗauka ta kara a kunnenta da sallama cike da girmamawa. Abu Sadiq ya ce, Gwaggo ina yini? Gwaggo ta washe baki ta ce, ina gajiya ubana ya mai jikin ya ta ƙara ji. Ya ce da sauki sosai Gwaggo, dama akan wata magana na kira ki mu tattauna. Da kulawa Gwaggo ta ce, ina jin ka ubana, yi maganarka. Dama hutun da na ɗauka ne a gurin aiki to saura kwana 4 ya ƙare. Shi ne na ce ko za ki zo ki zauna da ita kafin zuwa lokacin da za su sallame mu gaba ɗaya. Dama Jamila na so in ce ta zo su zauna tare. To kuma sai na ga ya za a yi da batun yara kuma. Murmushi Gwaggo ta yi sannan ta ce, ina zai yiwu a ce Jamila ta zo tun da tana da ƙananan yara. Ai ba zai yiwu ba, ni ɗin dai ya dace na zo ɗin. Don haka kar ka damu, insha Allah ni ɗin zan zo na zauna da ita ɗin. Godiya ya dinga yi mata sannan ta sanya masa albarka ya katse kira.
suka rabu akan gobe za ta taho. Bayan sun gama wayar ne Gwaggo take sanar da Jamilan yadda suka yi da Abu Sadiq. Murmushi anti Jamila ta yi sannan ta ce, hakan da kuka yanke shine daidai. Shine daidai Gwaggo. Fatan dai Allah ya bata lafiya ita Amira. Da amin Gwaggo ta amsa sannan hirar tasu ta dasa aya. Bayan ta farka daga baccin shiru ta yi ba tare da ta buɗe idanunta ba, nan da na rayuwar da ta yi a baya ta dinga dawo mata, musamman alaƙarta da Ahmad wadda suka gina ta da tubalin toka. Masu sauraro bari mu kwana a nan sai